mashe mu bi malum mashe su gwada mana addini wannan yayi kile ko alhamdulillah odi ce ban filin na zamne da malum ma ya kamata tashi saya shin samu inji jama'a mu komo ga wannan wuri ba don komai ba shine saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala mun gode maka da sake komo da mu a wannan wuri ba don komai ba shi mu batu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda shi mu kuma mu girmama annabi Muhammad wa khasatan kowa ya bar garin shi ya zo wai don ba don komai ba saboda wa saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda shi wurin zaman shi dole ya zama dole mu girmama wurin zaman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaman kanda Allah subhanahu wa ta'ala ce ce muna a cikin Qur'ani bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wattaqullaha inna allaha sami'un alim يقول سبحانه وتعالى في حق محمد صلى الله عليه وسلم إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا يقول سبحانه وتعالى أولا آية ولن ندك نعبنا هنا كما girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani malami yana cewa a cikin wannan lamari Allah subhanahu wa ta'ala ya ladabta da wadansu mutane she yace musu me yace ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum لبعض شيء أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون وانقى ونمالم يتي الله سبحانه وتعالى ينا لدب تدم أولنا وري الله لدب تدم أولنا وري سبور شيء ونسكما ونوريكما شيء الله سبحانه وتعالى yayyabi wadansu mutane she yace innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana allahu qulubuhum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'azim kaga wadanga mutane allah subhanahu wa ta'ala yayi me ya yabisu saboda shi mun kokari tunda mun zo don annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai kawanci mu ji abinda malumman mu suka kawo muna ungijin Allah ya sa mu dace bayin Allah Allah subhanahu wa ta'ala shi ya zargi wadansu mutane kuma inda ya alantar da ji wannan malami wai inda ya Allah subhanahu wa ta'ala ya aladabtar da wadansu mutane she ya bi wadansu mutane she kuma ya zargi wadansu mutane wadannan mutane shine wadanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zargi sune Allah subhanahu wa ta'ala na ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'lamun aw la ya'qilun astaghfirullah aktharuhum la ya'qilun wadanda ke kira ka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya yewan su ba su da hankali ba su da hankali yazo a cikin hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
muduba kanda sahabai suke girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabai na girmama annabi Muhammad ya zo a cikin hadisi mai sawo Umar ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ban so wani ba wanda ya kai annabi Muhammad sallallahu wai ina so annabi ya fi komai ina banga wani da yake da girma a cikin idanuna kamar annabi Muhammad sallallahu saboda girma annabi Muhammad a cikin idona bai hiyan duba annabi Muhammad in cika idona da shi saboda girmamawa na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in kace mini siffanta maka annabi Muhammad bai hiyan siffanta shi dan me yasa bai hiyan kure ido na duba shi hakan ga bai hiya inji Umar ibn al-As. Nasiha na farko dai kenan, nasiha na biyu mamu duka Allah subhanahu wa ta'ala yana ce muna a cikin Qur'ani wallazina yu'zuna al-mu'minin bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Allah na ce muna kaga wadanda ce cutar da ko suna cutar da mu'minai maza ko mata suna musu kage suna musu bakan magana suna cutan su to da abinda kuma me shin nan bai aikata ba me shi bai aikata ba shi kamai kage kamai karya kamai kasafi jama'a banje Hausa amma ina kama kun gane kamai kage to ji Allah hakika waɗannan mutane sun azababban zunubi sun yanka kariya akan waɗannan mutane kuma suna da matukan babban laifi akan wannan abin nan da suka yi. Ibn Mas'ud yana ce muna radiyallahu anhu ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisi wanda na san kowa ya sani annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufur. Ji annabi na ce muna ka zagi dan uwanka musulmi fasikanci ne, ka yake shi kuma kafirci ne. Yau don Allah don annabi mu musulmi ne muke ba duniya ka sheda me shinga yana sallah guda biyar, yana hajji, yana azumi, yana zakka, yana komai, amma she ka zage shi she ka mai kage bangijin Allah ya kare mu amin bangijin Allah ya karan ya samu cikin waɗannan mutane. Abdullahi ibn Umar yana ce muna radiyallahu anhuma ji annabi Muhammad bi salatika annabi Muhammad wai kaman an tambaye annabi wane ne musulmi, kaman an tambaye annabi wane ne musulmi, yani musulmi cikakken musulmi ba rabi rabi ba cikakke, ji jawabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana ce musulmi shine wanda musulmai suku kubata kubuta ce bari ba cikin bacin shi da hannun shi, ma'ana me bai zagin mutane bai ma mutane kazafi bai karya kan mutane bai ma mutane maganan banza bai sine mutane shine musulmi na kwarai ji annabi Muhammad al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi, wanga harshen ga Allah kare mu da shi, shi zai kai waɗansu mutane Allah kare mu can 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 mu ban ga wurin ba, shi wanga harshen ga ubangiji Allah ya kare mu. Kaga musulmi na kwarai
shine wanda musulmai suka kubuta daga halshin shi kuma da hannun shi. Ma'ana menene wannan? Da ya zagi mutane, da ya mutane kasafi, da ya cutar da mutane, sabahu halshin shi ko hannun shi. Mu duka mun san hadisi da wannan mata da tace yawan nafila, tana yawan nafila, ta yana yawan ibada, amma shi tana ne cutar da makwabtanta. Ina karshenta? Ina karshenta? Don Allah, don Annabi, ina karshenta? To Ubangijin Allah ya kare mu. Mun san hadisin da wata canwa, subhanallah, canwa fa ta daure, ita ne ba ta ba canwan abinci da ruwa, ita ne kuma ba ta saka canwan, amma saboda wannan canwa, canwa ma ce nawo, halitta ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda wannan canwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kai ta inda ne ya kamata ta kai ba.